alatende kasende mwana alatende nekeshe. Assalamu alaikum dan gwari. Kaya geridi. Kwana biyu. Lafiya lo. Mene na kana ta surutuwa dan gwari? Aberi ko abin mamaki ne ya fado yanzu dinan kawai. Ai abin mamaki ba ka da dan gwari me kuma kaje ka gani? Wala abin mamaki. Wai mata ne ta wuce nan fa ka to ten ciki. Wai ciki. Wai jariri ya nashi wai ya ce mu wai na kwana. Matan ne yake gashe ka? Aberi kawai. Kan balai. Abin alajebi. Wai na te wai shi mai mata na ba tere. Wai kai ya kai kamar da baban. Wai ni na cin alaji da dani da mai cin akuya. Baban yaro kai kama da shi na cikin nata. Aberi kawai. Rana fa ta dalle. Abun mamaki ai ba karewa nake ga maka. Ba na je wasa Kano ba? Na gani ai. Na je Kano wasa muka mota da direba. Wai yana ta gudu a hanya. Ba mu taba tunanin ya mutu ba direba. What? Muna ta tafiya da muka shigo Kaduna, wai sai da aka je gidan mai. An zo shan mai wai kun je burutu ne. A gidan mai muka shiga. Za mu kare mai ya kare wai shi sai da mai yake cewa nan za a zuba. Wai a lokacin ake gano direba dare ma shi ya mutu ma ba mu sani. Zan ci gomu ne. Ƙarya fi ƙarya ne?